abinci da yawanci ma abin da ya matsa da sukari da yawa da matsi da yawa sai a ɗan rage shi, tunda ana diban kamar yin wace take ake son hudda sai a ce an ci daɗi. Shi kuma daɗin da yawanci yanzu ba wani abu bane, ga ɗanɗano dai ne, amma daɗin ga jiki ba daɗi bane ba. Tunda in ka ɗauki abin da ke da matsi da yawa in ka yawancin shi za ka samu kanka cikin wasu matsaloli na kiwon lafiya. Haka nan sukari shi ma in ka matsa mashi za ka samu kanka cikin wani matsaloli. Amma abin da ya cancanta dai a matsa gare shi shine 'ya'yan itace. 'Ya'yan itace da ganye suna amfani sosai, tunda abubuwa ne wanda ba su da nauyi ga ciki kuma ba su da abubuwa da sai kawo masu sa illa a jikin mutum. Shi ne ya kamata a matsa gare su, da abin da ya kama da wani dabino, wani hakin 'yan maka ko a ce maka fito, ko wani bundu, ko wasu a itace kamar su kankana, su lemu, su mangoro, duka wannan sai a ɗan matsa gare su fiye da sauran kalaci ko abincin da ake ci. Kafin ma a kai ga lafiya tukwana, ga yadda ke jin jikin kama da kanka, kana jin kai lalle kai kayan nauyi, tunda cikin da ya wuni bai abinci ba yana ɗan matsaya zuwa ga abin da ya kamata a ce ya ɗauka ga girman shi. To in ka ce sai ka ɗauki kwano guda na ruwa kuma da kunu da yawa da mai, sai ka ji cikinka ya yi nauyi, cikinka gaba ɗaya ke nauyi, za ka ba cikinka aiki a lokaci guda, a lokaci ya wuni bai yi aiki ba. Kenan an ka ta a hankali wannan ka yana da matsala, kuma daga baya hallo sai ga mutane suna samun in ka cika cikin da yawa sai abincin ya dinga dawo maka, ko wajen sallah ko wajen ayyuka na za ka yi bayan ka yi abinci ka yi buɗe bakin, sai ga abin ya dawo maka ga cikin makoshinka. Hausa suke cewa mutum na zakwari, yana zakwarin shi. To wannan abun yana kawo matsala irin kamar ta cutar estoma da ake cewa ya tara shi, tunda abin da yake dawo maka daga cikin ciki yana da acid da yawa, to ya dinga kamar alamun toya maka makoshi, shine ya kawo illa wannan ta estoma. Amma aka je a hankali komai sai daidaita cikin ɗan lokaci, wanda wuni mutum ya bai ci ba, idan kuma halo dan ya koma cikin shalo ya sake ɗaukan aiki da ya saba yi, sai ya a hankali abin zai samar sauki. Abinci mai nauyi, abinci mara nauyi ya danganta da halin mutum gwargwadon abin da ya tanada. Shi abinci mai nauyi ba a ce ba lahani ne, kamar a haɗa mishi ne a yawanta da shi shine yake da illa. Tunda duka a wuni mutum ya wuni bai ci ba, yana aiki da tanadin da ya yi, guzurin da ya yi na energy. Shi guzurin wannan sukari ya kawo shi, matsi ya kawo shi, da protein ya kawo shi. Kenan in ana son a equilibrate a ɗan daidaita, sai da maraice sai an kawo ɗan abin da ya kamata kamar haka nake. Ko da yake ma ana da sahin cewa lallai kai da azumi, wuni da azumi bai kai ba inda yake sa mutum ya kai yi wahala, jikin shi wahala har ya nemi aiki da guzurin da ya yi na energy a jikin shi. Amma sai a ɗan kawo manta a dinga ɗan daidaitawa, tunda za ka ganin alamun kamar mutane ana zancen ana wuni da yunwa wata guda, mutum na wuni da yunwa, amma a ƙarshen wata sai ga mutum kiba ma ya yi bai rame ba. Kenan kai lalle kai ka san da kenan abin da ya ci kuma da ya hima abin da yake ɓanatawa a wunin shi na aiki. Kenan sai a ɗan tsakaita, a daidaita abinci mai nauyi a rage, a nemi abinci marasa nauyi wanda za su samu sauƙin jikinka, ka samu albarkatun abincin da yake cikinsu. Duk wani abin da zana kamar 'ya'yan itace da wasu haki da wanga duka suna da albarka a cikinsu. Idan mutum na faɗa fuskan zai jikin shi gaskiya yana da rashin nauyi, zai ji daɗin aikin ibada shi. Sport ana iya yi amma da gwargwado. Ka a yi sport lokacin da maraice ya yi
bayan ƙarfin jiki ya ƙare har a matsa mai jiki a ce sai an yi sporkin. Mai ana kora ana yin shi amma ba da gwargwado. Da yawanci ma amma ana tsammanin kamar zai yi unhwani a ce mutum ya ɗan tsagaita har zuwa bayan azumi. Tunda wani an yi saba wanda yanda ya saba sai ce hakan za shi dinga yi. A lokacin ya wuni da yunwa jikin shi abincin da yake cikin shi ya rage. Kenan ka matsa kenan za ka kuma kana ɗan tsakura ne cikin guzarin da kai na abinci a jikinka. Sai a ɗan rage. Ba laifi bane amma dai a dinga ragewa dai a dinga kamantawa. A likitance dai in aka ce a yi misalinta sai a yi dibin kamar masu ciwon estoma ulcer kamar su suna iya samun matsala, amma kuma abubuwa na yau da kullum sun kwanta da cewa ma da sarkin ma mutum na iya azumi inda bai kai matsayi ba. Inda bai kai matsayi ba. Tunda shi harkar rashin lafiya ya danganta da shi ita rashin lafiyar da abin da azumi zai hana ka samu ko kuma zai kawo maka. In ka ɗauki kamar harkar na ce ulcer, wasu idan sun zama da yunwa ulcer yana taso musu, wasu kuma wajen abincin da suke ci ne sai sa ulcer ke taso musu cikin azumi. An ce ka ci abu mai yami, ka sha jus mai tsami, ka sha lemun tsami, ka sha yaji sai abu ya taso kuma ka ci abu mai zaƙi. Ko kuma baka iya jimirin yunwa sai kuma kana zama da yunwa da azumi. Wannan yana kawo. Amma duka wannan abubuwan ina ganin idan aka bi a hankali sarkin ma ya yin azumi idan ya kwanta. Wasu rashin lafiya kuma sai an kamanta da ƙwararrun likitoci don a tabbatar da wannan ciwon da gare ka bai ya iya jimirin azumi ko kuma azumi zai kawo illa ga lafiyar da ke gare ka. Amma ko da dama an san da mutane gajiyoyin mutane wanda suke kwance sun galabaita, an san da su wannan azumi dama a kansu babu shi. Kirana da za ni ga jama'a shine a dinga yin hankali da abin da ake nema ga buɗe baki. A dinga kamantawa ba a ce ba ka a ci kowanne amma a dinga daidaitawa. Amma a hiba ƙarhi, haki ƙarhi da 'ya'yan itace da ruwa dai hakan ga ba tare da an matsa ba da shan wasu jus wanda ba san ma da inda suka fito ba.